jamutai garna kake Amadu ka gyara gida girgije ga damuna mai ruwa da walƙiya sannu sannu mai gida wanda ka yi rawar gani alhazan mu na Sokoto sun yaba aikin ka mai gida shi yasa suke biki don karrama ka mai gida sannu jirgin daga jirgi mai ayyuka da nutsuwa gwamna ka yi kokari kana ka yi jimiri mikiya a tsibiri ga ta shigo gari don aluki gudu samu da bangaro irin kawa jamuje jagora addu'ar da muke yi ma ka kara shirin zama mu da kai muka takawa don kana mana hidima don maga takardawa mako rabu shi yake yi ma tas ka kai su a kas mun ji su rakas komai na mu fefes akwace a siya ta cas sanu dai gwamna alhazan mu sun gode a birnin maka ka ba mu riye da 1000 nan mu sha daɗin mu kai gwamna ka kyauta hukumar alhazai ta shirya taron karrama ka Amadu tana gida da Saudiya sun yaba Amadu lamar yabo kusan soyu suka baiwa Amadu Najeriya da Saudiya sun shaida Amadu Salman bin Abdullah Aziz ya yaba lamar yabo har biyu ya baiwa Amadu saboda kokarin da yake yi gwamna Amadu Muhammadu bin Salman yarima Saudiya yace amshi lambar girma ko kai wa Amadu saboda ya ga yadda yake wa mahajjatan jiha da mata mazan mu ko tashi mu gaida Amadu da saura ko ne mu tattafa wa Amadu ga gwarzon gwamna arewa Amadu Dadi Ali Musa gwarzo na Amadu Dadi Ali Musa tafawa Amadu Gaida Amirul Hajji ku zo ga jarma ka kai jarma sanu dare mai ban tsoro Umaru dan Suleimanu ya kuragi wayo ba za a yi ki komai ba bajimin zaki kake ba za su yi ka kari ba mai alumai Amadu kwanja ka bai ji daɗi ba namijin doki kake ba za su yi ka kari ba ga Amirul Hajji wanda ba ai kamata ba jarma ka kafa tarihi wanda ba a cin mai ba wanda Allah ke wa faɗa ba zai faɗa da kowa ba kai buga mini tambura shugaban alhazai Dadi Ali dan Musa girma da ilimi ba a kai ka dan Musa shugaban alhazai Dadi Ali dan Musa kirkirin ciyaman wanda ba a kamata ba kada mana mai zubar ruwa zaki sannu kai ruwa kai da ka jirgin rakas kai ka sanar iya ne komandan yaki na jirma mai Allah mai kyautar mota son bai ji komai ba sannu sadauki mazan hita yaki ginshikin siyasar alura Amadu jiwa na jirma ba za a ramai ba bani na zo a bani ta mota yarima na zo a bani ta mota shin ba a babu ko zane na goyon shi sakon labaran lumudun daye sannu renan zaki makiya ku cikan ku Sokoto yanzu ne ta koma sabuwa Amadu da Aluka ta karawa gani yau kasar Saudiya sau biyu suna naɗa maka lambar girma
alhazan mu na Sokoto sun ce wallahi gwamna bukata ta biya. Makiya ku ci kanku Sokoto yanzu dai ta koma sabuwa. Sannin renon zaki Ahmadu dan Aluga taka rawar gani. Yau kasar Saudiya sau biyu suna naɗa maka lambar girma. Alhazan mu na Sokoto sun ce wallahi gwamna bukata ta biya. Tunda ya zama gwamna Ahmadu dan Ali ke taka rawar gani. Masu biyar shi da yariya yau su masu gani. Alhazai sun Ga mai capacity gwamna Ahmadu kai ke zamani. International gwamna kamiya. Shi ba ana ko adawa ba amma ku yau ta ilimi social media. Ba ta cin zarafi ba san ba shi damuwa don kun waɗe gaskiya. Makiya ku ci kanku Sokoto yanzu dai ta koma sabuwa. Sannu renon zaki. Ahmadu dan Aluga taka rawar gani. Yau kasar Saudiya sau biyu suna naɗa maka lambar girma. Alhazan mu na Sokoto sun ce wallahi gwamna bukata ta biya. Tun daga birnin Madina ko wani alhaji ke cikin nishadi. Ban da Ahmadu to ga ya mini wahi rabon kuɗi. Alhazai sun Sauran Allah sun jihohi na ta zumudi. International gwamna kamiya. Kada duk da gurin kwana kusa da harami ya ce duk a kama. Bangare na abinci ba ako magana ta yi kowane safiya. Makiya ku ci kanku Sokoto yanzu dai ta koma sabuwa. Sannu renon zaki. Ahmadu dan Aluga taka rawar gani. Yau kasar Saudiya sau biyu suna naɗa maka lambar girma. Alhazan mu na Sokoto sun ce wallahi gwamna bukata ta biya. Dukkanin wata dama wallahi gwamna Ahmadu Allah ya yawa. International gwamna yau da kai muka takama. Alhazai sun Shari suke yi ma kai kullum take zama. International gwamna kamiya. Kokarin da kayo Saudiya ta bada lambar yabanka a kai ma. Khadimul Islama Ahmadu dan Ali yau ka rike gaskiya. Makiya ku ci kanku Sokoto yanzu dai ta koma sabuwa. Sannu renon zaki. Ahmadu dan Aluga taka rawar gani. Yau kasar Saudiya sau biyu suna naɗa maka lambar girma. Alhazan mu na Sokoto sun ce wallahi gwamna bukata ta biya. Kuyi sake ran zaki ya girma yanzu kakashin za ku yi da shi. Inda shawara ta alushi ka aiki bai hushi. Alhazai sun zo Sai yin kun godiya. halakar da kanku in kun kabe mishi. International gwamna kamiya. Duk ku kama gaban ku ɗauki dangana Allah ka tare mishi. Dan alu mai Allah giwa na Fatima gwarzon Najeriya. Makiya ku ci kanku Sokoto yanzu dai ta koma sabuwa.